daɗin irin abin nan da kake mun ya ka rinka kutso mun ka rinka kutso mun farfajiya ba sallama ba sannu sai salamu kulune sai salamu wa alaikum salam wa alaikum salam barka da zuwa kaga wannan ya fi ka hankali kai da ke daga kudi ka be ni so da ka sa na guda kun da gudu na guda kun da ka da gani ne ba bin da dukan ka zai ba amma ni ina ga ya ma abin da ya kamata kai so mi le na ku ya ake ciki ne bari saurare ka saboda kai zaka fi wancan hankali kar kai kaka ai da maganda da ruwan sanyi ba abu ne mai wahala saka saki ganda ma kai magana saka kai no ne saka yi magana ga da wuri amma an sa bala'i ba tambarin ga maka abokina ni ba na gaske kan go gurin ka na fita gidan wannan na ga karkama kwado ashe ya fito ya dada zuwa wajen ka oke dan tare za ka je ka dauko ce dai ba ka ƙara fitar da wani baljun ka ba na kuɗi kuɗi kan ma ai jiya na sake yin wasu zubin wasu ba su zo ba na sake zuba ai shi wannan harkar da kake gani dama mace ne da ciki ba a san me za ta haifa ba karshe bari za ta yi kowa ya sai ya an ba namiji ba namiji kai hausa ma ne gana yi ba kai magana da gari ma sai ji magana ka sai na tashi batu ne na maganar kudaden ku da aka kai an ce za a rubanya mana za a yi banya kuma har yanzu mu gabar da sa ba mu ga kaho ba kafan yana nan zuwa an ji uban wa ka wanke idan ka za ka ga kaho na a wanda ya Yes. an dan duniya dan gari hayakin taba ganin ka ya yi dace saka bai sa da mutum ma da sai karba kudi mun Kai saka wanda ma dai kar a ce na yi kabilanci kai ka maka. kai kar ka ce komai sai na fuskanci kana so kai hayaniya da nawa ne kudin ka gaba daya Maliyas. thank nawa ne you kudin ka Na san me nake so da kai. Idan ana zance na kuɗi, a riga yin zance. Ka san abu in dai halattacce ne. Dole sai gida ya kuɗi. haka ne Ake bayarwa. wannan magana gaskiya Ya batun yau ɗin nan. batun gem an buga jiya ma na sake buga Allah. wallahi an bar mutane da yawa bare ko sa buga ga kulu mun saka fira mun sa buga ga Kai, ka san ba karamin aiki na wannan dalili ba. ba wai sai ran Wallahi Allah. sai ran mu ba na so ka rinka asha sai ni ba sana'a nake ya kamata a zo wurin sana'a Na janye, sana'a nake ban zage ka ba, na janye. ya ce abokina wallahi da haka akwai abubuwan da na fara harsha ce kuma ba Allah nan sai na ji hora dora ke ba mu dinga sara muna duban gatari bakin gatari in ya tabe maka baka gobe baka da wanda zaka yi Da sara na ɗauka ba za ka faɗi gaskiya ba. to na tawo shi da kai ba sai ne mun hausa kai mana mu hausa ba kai dan Allah Ali kai ina tare da kai batun maganar kudaden da nake nawa ne wa Ya wuce, ya wuce. sai firiga ka saya mana sai firiga mana ka saya mana kuma sauri nake kai kai méjì mẹ́ta mẹ́rin márùn goma sábẹ rí ni dubu goma sábẹ rí okay ina zo zan baka kudin ka ba ribanyawa baka kudin ka yanzu Ni a bashi a bani tiket ɗin. A bashi baka kuɗin sa kudin ka bani. yanzu sege munobuka hausa mo munobuka ne kọ́nà so yóò ṣe ne saka ba mu. da yake ne mace ce Ide yi. shiga cikin ruwa ba shi yasa na ja gefe na kama aji na kama shi na tsaya ko amma na ga nema ake ga ku ciyo kore dan Allah zo da mana ni ma na miji ni ma na miji to zo daga nan ni ma na miji zo daga nan magana nake a ni ba shekiya ba ce sabi fa da girman Allah Ina zuwa. dan budurwa iri na dube da nono ya dawo cibiya saboda hayaniyan maza da bari mata shafa kenan wai na tattara kudin mutane kudin adashi an kawo maka haka ake yi haka ake sabi fa da girman Allah ni ba a kawo ba an buga game ai game aka ce game Abokina. wasa ce mai kyau muka buga kuma kudin nan zai zo insha Allah ba a yi banya to da tsakanin Allah abin da ni ka wuce mana mana dauka ba zan koya magana nake akan ni wannan al'amari A tunanin nake wallahi. ai ba za ka yi Ya ba wuce ni ne. ai mu jikin na mu dun ba ne kaga Habawa. Kai. abokina wannan zai yi kyau da soya doya wannan zai yi kyau da soya doya za a dai dauke ka na sama ma aiki zai dauke ka aiki Kai ka zo. kai abokina Haba. Kai. ka koma abokina dole kudin kai makale
ashe ta hanyar watsatsiya aka samu kuɗin mu kuɗin mu na halaliya aka ce maliyas daga kawacin si na samu makina warin maza kai ruwa biyu ce baki gama da kai ku shaka ga yi su bala za yi tambaya mutum eléyìí mu ni mu sọ̀rọ̀ ai da ka ga duwa kama kaura muci ya zani wallahi ka ga ba sai ai wannan kai duniya sege kana gwada mu saka gwada mu saka ya magana nake kai haka ne mu saka yi mu sana'a nake ku zo gidana kuna nema ku daga mun hankali duka ku fita zan neme ku dai ku fita ba abin da nake so da kai nan shi na ji zan yi hakuri na yau saka ya wallahi goban ma in kudin bai zo ba dole ka yi to ni kam na da je ka Wadago, dan goda kasta ku so mi le ka kai na ce zan baka kudin ka babu na ruwa na dora ka a hanya na ga ka kasa ganewa abokina shi ba magana wannan tata da aka wannan ba Allah ba bai da nufin da mana da kudaden mu abubuwan hanyar da muka dosa kenan wannan kabila ya haɗa kudaden mu gaba da kabila mu kai ma kabila mu dan Allah ka aita mu kai ko ba haka kai da duniya ba cika magana da maza ba saboda baka kusa rakin to kai da duniya ba take kuma billahi la zuwa rahman ake ayi dawowa dan ka mutiya da kafar ya ya ce ka bar kudi ni na fito ka kawo su ma ka kawo su da san ya ka dan banza da su ba sai in gobe kudi yazo zan kira kowa ya zo saboda ka yi magana saka ibanu kudi yau ce ka yi magana saboda kudin ka an ci conclusion ka je ka turo duk wani wanda kake tunanin za ka zo a gaida shi yanzu na gane yanzu ne saka gane kuran ka saka yi magana ka yi shiru ka je ka gobe mun sa ran sarmu ne Tinubu ne sai a mulki yanzu ne saka gane maganin ka sai ke dan buro ba gobe ne mun saka gane ai nan ba kudi bane ko Tinubu zai hau mulki nan ba kudi bane nan kana arewa ne Jadi arewa ti kudu no gani so da ka famile wallahi mun sai dawa ai ya kake kudin ka kai ba zan baka koko ba na ci kudin ka duk wanda zai karba on make olórí burú barawo ne mu ole barawo ai kala ne akwai mai sata da biro akwai mai tare hanya ya karba akwai wanda kuma ake ba shi cin hanci duk mun san sai ai abin sai ya ai sun ma kuɗi gidan na ga akwai ayyuki na mu da